Prince Production. Annurin zuciya ni da ke na fi so mu yi rayuwa. Me sa in yi dariya ke kaɗai na kira da uwar gidata. Annurin zuciya ni da kai na fi so na yi rayuwa. Mai sa ni yi dariya kai kaɗai na kira da uban gidana. Ni na gama kallo na gano 'yan matan duniya. Wata ta yi kalar baka wata kuma fara mai tarbiya. Ke ko da na duba sai na ganki kina a gidan ɗaya. Komanki daban yake kyakkyawa kina da wushirya. Komai kin tattaro na riga na ankaro. Me sa in yi dariya ke kadai na kira da uwar gidata. Ni ma haka ai abin yake kai na gani a mafarki. Kai mun wata kyauta wacce ta sa na shiga shauki. Shi yasa na kira ka da angona ga kujerar mulki. Hasken ka yana da sashi haske na wutar lantarki. Yau gare ka na lallabo madarar kauna zubo. Tattausan lafazi na yi kai na kira da uban gidana. Annurin zuciya Ni da ke na fi so mu yi rayuwa. Me sa in yi dariya kai kaɗai na kira da uban gidana. furuci mai daɗi zai fito da kalamin zuciya. Komai kanki zan faɗi daidai zaki ƙara kusanci. A cikin zuciya nake jin kakar da kasa na kunci. So an shi fure na so ga zama bari wanda maɗaci. Ke ce yau na gano kin yi mini bonono. Ni ma kai na gano kuma kai na kira da uban gidana. Samun ki gidana a mazaunin matar aure. Dole in gode wa Allah da ya kai a mijin aure. Komai ni zan miki ban biye zancen yan kore. A gidanmu mu sha miya ni da kai sai mu kulle kyaure. Yau ni na canko. Za a yi mana baiko. Saki zan mata guri na ke na kira da uwar gidata. Annurin zuciya